Assalamu alaikum, barkanku da yan uwa. A wannan bidiyo zan muku bayani akan yadda ake arbitrage tsakanin Binance da Paybase. So a ɗan bata lokaci za mu fara shirin, amma ba zan faɗa muku sunan card ɗin da na yi amfani da shi wajen wannan arbitrage ɗin ba. Idan kana so ka san sunan kalan ATM da ake amfani da shi, kai mun magana ta WhatsApp ko kai joining ɗin group ɗina. Saboda idan na faɗa akwai matsala, saboda idan ka faɗa wasu mutane suka je su yi reporting ɗin card ɗin. So idan kana buƙata kan magana ta WhatsApp. So farkon fara amfani na da wannan Paybase ɗin, na siya USDT ne na 40,000. So idan kana so ka fara, kada ka fara da USDT. Sannan kuma zan ba da wani sanarwa, idan ka san ba ka yi ba faɗin Binance ɗinka da kuma Paybase ba, akwai wani bidiyo a ƙasa wanda na nuna mutane da ake faɗin su. Kai ƙoƙari ka kalla ka ga yadda za ka yi faɗin shi. Mutane da yawa sun ji daɗin bidiyo ɗin saboda sun samu hanya mafi sauƙi yadda za su yi faɗin Binance ɗinsu da Paybase. So kai ma inda har naka je ba kana buƙatar ka kalla wannan bidiyo. Yanzu misali a ce mun zaɓe Ripple, ko kuma dai misali bari mu zaɓe wani coins na zuwa. Yanzu misali a ce mu zaɓe SLM, gane yawa. yanzu misali kaga na 40,000 zai baka 37,300 da wasu yan canji. So bari na nuna muku transaction ɗina da na yi a baya cikin account ɗina. Bari na yi login na nuna muku. Yadda na samu riban 14,000 a Binance ɗina. Ok, sannan kuma kada ka manta, ina roƙonka idan har baka taɓa buɗe Binance ba, akwai link a description na referral na Binance, sai ka bi ta link ɗina ka buɗe da shi. Ok, kamar yadda kuke ganin nan shine transaction ɗina da na yi a baya a wannan Paybase. Na sai na 40,000 turo min TRS USDT guda 90, amma sun cire kwara ɗaya sakamakon network ɗin TRC ne, network fee ɗinsu. Ok guys, kamar yadda kuke gani yanzu 89.9 USDT aka turo. So abu na gaba zan nuna muku yadda za mu tafi Binance ɗina, nuna muku yadda abin yake, yadda za ka samu riba. Yanzu muna cikin Binance ɗina, zan nuna muku yadda za ku yi participating wannan abu har kuma ku samu riba a ciki. Idan ana buƙatar ka san kalan kaɗin da ake amfani da shi, kamar magana ta WhatsApp. Sannan ko da ka yi magana in faɗa ma a nan, ba zan faɗa ma shi ba, dole sai ka yi magana ta WhatsApp. So guys, yanzu transaction ɗin ba zai nuna ba a Binance saboda ya ɗan jima, amma ba matsala, zan nuna muku yadda za ku yi participating ɗin wannan abun har kuma ku samu riba a ciki. So lokacin da aka turo shi yana spot wallet ɗina ne. Sannan kuma ina so ku sani, duk farkon farawa ba a charges ɗin mutum, kamar irin su coins ɗin SLM da USDT. So idan kai sai kai transferring in shi zuwa spot wallet ɗinka, bayan kai spot wallet sai ka zo ka yi swapping ɗin shi zuwa coins na kake so. Dan bari in nuna muku kuma yadda zaka ga riban da zaka samu a ciki. Da nan kamar misali a cikin calculator, same calculation. Yanzu misali a ce a gabaki ɗaya abin da na siya 90 times 600, so it equals to 54,000. Sannan kuma banki sun debiting ɗina 40,000. So kaga riban ya kama 14,000 kenan. So wannan shine dabaran da nake yi na samu dan canji na, da ma'ana arbitrage daga Paybase zuwa Binance. Nan zan yi kokarin nuna muku yadda za ku siyar kuma ku ga charges ɗin da
bana za su caje ku. So bari mu koma mu gani. So abinda za ka yi ke idan ka zo wajen saidawa, za ka duba farashi mai sauki wanda za ka dan samu riba sosai. Yanzu misali sai kamar wannan an ka zaɓa, sai ka zo misali sai mu tafi calculator mu gwada. Yawa yanzu misali sai ka sa 90 times 573.5 ka kana da 51,000. So kan yanzu ai minus din wasu 4,000. So su sun cire nasu charges ɗin, ka san dai su ma dole za su cire. So kaga dai yanzu dai kana da riban 11,000. amma ni da farko gaskiya ba sayarwa ne ba, kan na ce muku ni coins ne na siya a lokacin. So idan kudin kake bukata directly, kaga kana da riban 11,000. So za ka iya maimaitawa so 3 a rana. So kaga a rana da ka samu